أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنواع ما سكر ما يغرب مو تنعنا قوكة جيداً جنلا إلول بممون الهنيا يومن نيما أولنا رأيوات الدنيا وديعتا تبتد الله ملوك كيسا الحيون ليتبتد أدين سمي كيكي دكيا يوسع أبوكو أبدا بيان ودن دسكي للورا waɗanda kuma suke kimshiki na rayuwar dan adam saboda haka addini ya ginu akan harsashi na tsare shi kansa addinin a matakin farko kamar yadda ayoyi na alqur'ani da kuma sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam take nuna sannan kuma a mataki na biyu addini yana tsayar rayuka na mabiyansa da kuma waɗanda ke zaune tare da wannan addini a lokacin da yake shugabanci addini yana kula da hankali yana kuma kula da dukiya ta hanyar mallakar ta ko kuma ba da ita zuwa wani addini yana kula yana tsare da tsaro don haka aka shar'anta shari'o'i waɗanda ke kiyaye tsaro su kiyaye dukiya su tsare hankali su kuma tsare rayuwa sannan addinin gabaki daya a tsare shi domin in ba addini ba rayuwa Allah madaukakin sarki ya girmama dan adam da bashi mallaka a lokacin da yake rayuwa a kuma zaman sa na rayuwarsa ta duniya ubangiji madaukakin sarki ya shar'anta cewa mallakar mutum ba za ta cira ta daga gare shi zuwa wani ba sai da dalili na shari'a wanda yake karbabbe a wajen Allah madaukakin sarki Allah ya haramta dukkan abin da yake wani bin hanyoyi na shari'a don mallakar abu kowane iri ne ya zanto haramun kuma Allah ya sanya shi ya zama kisan kai ne da kai duk lokacin da mutum ya bi hanya mummuna domin mallakar wani abu to ya kashe kansa da kansa al'umma kuma idan ta sake ta barin wanzuwar haka ta kashe kanta da kanta ubangiji madaukakin sarki yana cewa ya ku masu imani kada ku ci dukiyoyin junanku tare da barna amma a samar da wani kasuwanci na yarjejeniya a tsakaninku domin shine abinda ubangiji madaukakin sarki ya yarda da shi kuma ku sani cewa lallai Allah bai yarda da ku kashe kawukanku ba Allah mai rahama ne mai kuma jin kai ga bayansa ina shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai yake bayar da abokin tarayya ina roƙo da fatar samun tsira da wannan tauhidi a gaban ubangiji da ni mai magana da yan uwa masu saurare Allah ya sa mu dace ina shaida cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne manzonsa ne shine zababbe aikakke ya zuwa wannan al'umma ya yi da sakonsa kuma ya bayyana gaskiya a lokacin da aka bambance ta da bata roƙon mu Allah ya ba mu ikon din gaskiya da kuma tsare mu daga afkawa cikin bata a kowane lokaci a kowane zaman shari'ar musulunci ta zo da tsari mai kyau wanda ya fi kowace milla ko kuma kowane addini da ake da'awa in ba musulunci ya haramta ya hana duk wani sura ko duk wani harsashi wanda za a kulla cinikayya ko za a kulla yarjejeniya tsakanin mutane in dai ya zama ya kunshi ɗayan abu guda hudu waɗanda ke tafe na farko dukkan yarjejeniya ko kulla ciniki ko nema da mutum zai yi kada ya sake ya fada cikin riba domin babbar aibi da kuma illar da ke cikin riba kamar yadda muka sani cewa duk wanda ke cin riba yana yaƙi ne da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam sannan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa Allah ya la'ani mai cin riba da mai bada riba da mai rubutawa a karbi riba da ma wanda ke tsayawa ya shaida domin karbar riba abu na biyu duk cinikayyar da za a yi da hulɗa tsakanin mutane don mallakar abu kada ya zama akwai garari a ciki ya zama akwai tabbas a miƙa kuɗi don a karɓi abin da ake so a lokacin da kuma ake cinikayya kar ya zama garari ya shiga hakan nan kuma shari'ar musulunci ba ta yarda da bin hanya ta caca ba domin tara abin duniya caca kuma kowace iri a kuma kowane zamani abu na hudu musulunci bai yarda da zalunci ba mutum ya zalunci dan uwansa dan ya tara abin duniya karshensa kunya karshensa kuma mummunan karshe Allah ya tsare mu
da kuma mummunar azaba a gobe alkiyama. Ya ƴan uwa masu girma, a wannan zamani da muke ciki abubuwa sun fito sun bayyana, waɗanda da yawa ana tawili cewa ba caca ba ne, da yawa kuma ana juyar da su ya zuwa wani tunani ko na tausayawa, ko kuma na shiga wata ƙungiya, ko kuma na bin wata hanya da mutum zai samu kuɗi mai yawa ba tare da ya yi komi ba, ba kuma tare da ya yi gumi ba, ba kuma zuwan shi ba. Musulunci ya ba da ƙa'ida wadda take gaman ma wadda ake gane aiki na caca a kowane zamani. Malamai suna cewa caca shine dukkan abin da mutum zai shiga ciki ya kuma ba da kuɗi, ya kuma tsaya jiran ko dai ya samu riba mai yawa ba dalili aikin da ya yi, ko kuma ya yi hasara ɗungurungun ya koma ba ya da komi, bayan gashi shi ya ɗauki dukiyar tasa ya sa a wannan abu wanda ke cike da haɗari. Mutum ya kasance ya ba da wani kaso na dukiya ya shiga haɗari, ko dai na gasar juna, ko na neman kada juna, ko neman galaba, ko kuma na jinginarwa in wani abu ya faru, to ya miƙa dukiyarsa. In kuma wancan ciyarin jaya dukiyar ta dawo ya zuwa abokin wato hamayya ko kuma abokin tafiya a wannan bada. Malamai sun ba da bayanai da dama dangane da nau'i waɗanda ake cema ayyukan da ake cema caca tun shekarun baya, tun zamanin baya. Daga cikinsu akwai mutum ya yarjejeniya da shi da abokin hamayyarsa akan dukiya, ko shi ya bada ko kuma wancan ya bada, ko kuma duk su biyu kowa ya kawo ko dukiya ko abin kuɗi, su kuma tsaya akan cewa idan abu kaza ya faru to kuɗin ya zama nawa ne, in kuma bai faru ba ya zama nawa ne. Hakan nan kuma an sani a wannan zamani abinda ake cema wato karta, ko kuma playing cards da mutane ke yi domin neman wanda digiyar jaya ya zama ya ɗauki abinda aka bada a irin tsari na tafiyar jahiliya. A zamanin jahiliya suna yin caca da aza dukiyarsu duka da iyalansu da ƴaƴansu a duk lokacin da aka yi galaba. Mutum ya ce ga dukiyarsa, ga matarsa, ga ƴaƴansa, duk wanda ya ci to zai ɗauke dukiyar. Matan ma ta zama tashi, ƴaƴan ma ya kora ya tafi gabaki ɗaya, saboda mummunar hanya da suke bi wadda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya riga ya hana. Daga cikin nau'i na caca, ƴaƴan uwa masu girma, akwai kalanda. Mutum ya sai namba, daga cikin lambobi ta iya yiwuwa zai samu wani abu, ta iya yiwuwa ba zai samu ba, amma ya miƙa kuɗi, kuɗin nan kuma sun tashi a tutar babu ba makoma, ya miƙa su bai samu wani abu ba, ya tafi da ɓacin rai, kuma bai hana ya sake ɗauko wasu ya sa, bai hana ya sake ɗauko wasu ya sa. Saboda haka ɗan caca ba ya da mallaki komai yawan dukiyarsa, Allah ya tsare mu. Daga cikin nau'in akwai a samu wani group ko kuma wani taro na mutane su haɗu akan cewa kowa zai yi rijista ya shiga wannan group ɗin, ko kuma ya shiga alaƙa da wannan kamfanin, ya yi rijista ko da da kuɗi kaɗan ne. A samu mutane da yawa su haɗa kuɗaɗe, amma a cikinsu a zaɓi mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku bisa ga tsare-tsarensu na gane wane ne ya yi nasara, ya zama za a ba shi wani kaso na kuɗi daga cikin abin da aka tara. Sauran kuma abin da aka tara ya koma wajen waɗanda suke da kamfanin, wanda yake nuna zahirin caca ya bayyana a cikin irin wannan. Hakan nan ya ɗan uwa, akwai shiga gasa da ake yi domin a ce kyautan nan ko ta gida ko ta mota ko makamancin haka, amma a sharɗanta mu dukkan wanda zai shiga wannan gasar lallai sai ya zama dole ya ci gaba da ciniki ga kamfanin da ya buɗe wannan cacar. Wannan cacar ko yaushe nan zai ci gaba da saye, amma kuma ta iya yiwuwa zai iya samu ko ya samu mota ko ya samu kuɗi ko ya samu ƙasa ko makamancin haka. Malamai sun riskar da caca na abin da ake cema wato lido da sauran nau'e-nau'ensu, domin suna cikin abin da suke kange mutane daga bin Allah, daga bin yardar Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Imam Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, ya rawaito daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa lallai lido yana daga cikin abin da ake cema caca wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya hana ya kuma haramta da aya da ke cikin suratul Ma'ida. Ya ƴan uwa masu girma, a zamanance a wannan zamani namu
an samu ci gaba irin ci gaban mai gidan rijiya ci gaban da ya bayyana a cikin al'umma na ababen da kadan daga cikin mutane ne ba su fada ciki ba sai wanda Allah ya tsare Allah ya kara tsare ni da sunayen abubuwa daban-daban waɗanda a zahirinsu a ka'idodinsu a gudanarwarsu duka caca ne musulunci da yadda da tsarin ba amma da yawa wasu sun shiga ciki wani ma har tunkaho yake yi yake cewa tunda ya gane wannan hanyar ya huta da bani-banin matarsa domin da wannan ne yake ba ta albashi ya yanka mata in an bashi caca in an bashi gajiyar caca sai ya ba matar shi kaga kenan ya ciyar da ita da haramun sun ci haramun sun rayu akan haram kuma suna tafiya akan ganin cewa su masu wayo ne masu hankali a wannan zamani namu an samu abin da ake ce ma caca ta yanar gizo wadda ta yawaita a shekara ta 2013 kamar yadda malamai masu kididdiga ke faɗi a duniya akwai adadin irin wannan caca mai suna daban-daban ta yanar gizo kusan 865 da suna daban-daban amma da manufa ɗaya ta zalunci ta garari ta kuma zaluntar mutane da kwace musu dukiya ta hanyar wayo wannan kuma ya samu tushe ne a lokacin da aka samu yawaitar amfani da na'ura ta kwamfuta da na'urori na waya da inda mutane ke amfani mutum ya shiga yana ganin ai ba wani abu bane amma a ƙarshe ya zanto ya fada cikin mummunan haɗari a wannan ƙasa tamu an san cewa dokar ƙasa bata hana ba kuma ta bari waɗannan abubuwan suna shigowa a duk lokacin da mutum zai hulɗa hankalinsa ya zama shi ne jagoransa wayansa ya zama shi zai zama mashi jagora in ya fada cikin haɗari shi ya sani tsari na jagoranci ko kuma na ƙa'idojin tafi da mulki a wannan ƙasa ta mutum da ba tsantsa shari'ar musulunci ba ne bai damu da kiyaye haƙƙin mai saye da mai sayarwa ba kowa dai ya amfani da wayansa a wajen saye in dai ya kai shekarun shiga a lokacin da zai cinikayya saboda haka an samu sunaye daban-daban waɗanda suka fito suka zambaci mutane suka tsere daga cikinsu kamar yadda masana suke faɗi akwai abin da ake ce ma cash flow akwai xerophone akwai twinkas akwai harvest.ng akwai cash vip club akwai mmm wanda an ce shi ne ya fi nagarta domin ya shekara ɗaya kafin ya ɓace sai da ya shekara ɗaya tara kuɗaɗen mutane sannan sai ya narke ya kuma narke tare da waɗanda suka sanya wato adashi a ciki suka halaka suka halakar ba su a dukiya babu su wato suka tashi a tutar babu a wannan lokaci namu akwai wani da yake shahara wanda ake cewa bet niger ko kuma niger bet da yawa mutane sun shige shi suna ganin cewa ai ba caca bane amma hakikanin gaskiya tun daga sunan idan aka diba abinda bet ke nufi a kowane kamus na turanci yana nufin caca ka shiga abinda bai da tabbas a wajen kowane irin gasa ce ka shiga ko ka samu nasara ko kuma ba za ka samu nasara ba sannan in ma mun kauda ido daga wannan idan mutum ya shiga ya diba ka'idodin gudanarwar da irin wannan cinikayya za a ga cewa su da kansu sun ce su ke da haƙƙin su tsayi da kasuwancin a lokacin da duk suke so ba tare da sanar da abokan kasuwanci ba sannan wanda ke kasuwancin da su ba ya da haƙƙin da zai zo ya nemi garama ko kuma ya nemi haƙƙinsa idan aka wayi gari a yanar gizo ba a gansu ba idan aka wayi gari ba a san ina suke ba idan aka wayi gari sun jaye ko kuma sun tsaye da kasuwanci da sauran dai ka'idodin da suka bayyana wanda yake nuna musulunci bai yarda da wannan tsari ba malaman fiqhu Allah ubangiji ya saka musu da alkhairi sun bayyana mana cewa caca ta kasu biyu a ma'auni da mahanga ta shari'ar musulunci akwai caca da ake ce ma cacar wasa akwai kuma cacar da ake ce ma cacar kuɗi wanda ya wannan kasan imamu na malik imamu darul hijra Allah ya masa rahama a cikin manyan magabata a nan baya-baya akwai imam ibn taymiya da kuma ibn al-qayyim Allah ubangiji ya masa rahama suke bayyana cewa cacar wasa ita ce dukkan abin da mutum zai shiga amma babu kuɗi a ciki domin neman rinjaye ko domin neman ya zama ya shiga gaban abokin hamayyarsa cacar kuma kuɗi ita ce abin da za a sa kuɗi a ciki wanda duk irin jaya ya zama shi zai ɗauki kuɗin ya yi galaba a kan ɗan uwansa malamai suka yi saɓani a kan menene hukuncin caca in aka ce mata cacar wasa wasu suka tafi a kan cewa dukkan abin da ke da amfani ga rayuwar mutum ko ga iliminsa ko ga cigaban al'umma ko ga ƙarfafa yara wajen neman ilimi to sai a ɗauke masa masunan caca
a sanya masa gasa mai amfani in ba a sa kudi a ciki ba wannan kuma sai ya zama ya halatta domin manzo sallallahu alaihi wasallam yayi gasar tsere da shi da matarsa Aisha Allah ya kara musu mata yarda a farko ta tsere shi a karo na biyu ya tsere ta amma tunda babu kudi a ciki sai ya zama halattacce a shari'ar musulunci manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana ya wuce ya ga wasu mutane suna gasar daga dutse mai nauyi wane ne yafi karfi kuma bai hana su ba bai kuma ce a'a ba wanda ya nuna cewa ya yadda ya kuma tabbatar da musulunci ya yadda da irin wannan hakan nan manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi kokuwa da wani sahabi da ake ce Maslama ibn al-Aqwa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kada shi a kokuwar wanda yake nuna mana idan dai za a yi ne domin gina jiki domin karfafa jiki domin gyara lafiya domin inganta ilimi babu miyagun abubuwa da barnoka da za su shiga babu kuma kudi a ciki malamai suka ce irin wannan ba'a ce bai halatta ba idan kuma ya zama akwai shagala akwai barna a ciki kamar abin da ya shafi karta ko abin da ya shafi rido mafi rinjayen zancen malamai ya nuna bai halatta ba domin yana cikin abin da ke kange mutane daga ambaton Allah a duk lokacin da dan caca ya zauna yana karta ko kuma dan rido zai wuya ya ji kiran sallah balle ya tashi ya zuwa bautar Allah a lokacin da aka kira sallah amma kashi na biyu a inda ake sa kudi ko shakka babu malamai sun nuna cewa bai halatta ba da ma'anar ayar da ubangiji madaukakin sarki ya faɗi a cikin suratul ma'ida ya kuma su imani ku sani cewa da giya da caca da bautar gumaka da kuma wasar cikacicin wato neman rinjaye a cikin ruwa da sauransu yana cikin mummunan aiki na shedan ku nisance shi don ku samu rabo a wurin Allah shedan ne yake son ya jefa ku cikin gaba da kuma kiyayya a lokacin da kuke yin wannan aiki ya kuma kange ku daga yin sallah da kuma ambaton Allah saboda haka ku hannu ku nisanta daga wannan mummunan aiki an tambayi Al-Qasim dan Muhammad dan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu menene ake ce mutata a shari'ar musulunci sai yake cewa dukkan abin da ya shagaltar da mutum daga ambaton Allah ya kuma hana shi zuwa yin sallah ya shiga cikin fadin abin da ake ce mutata amma idan ya zama gasa ce aka shirya domin tsere da kafa ko kuma domin tsere da jirage ko da kiwaye ko da alfadari ko kuma ta kokuwa ko kuma na daga duwa ko makamancin haka malamai suka ce babu laifi in har ba a sa kudi ba domin rayuwar al'umma da ingancin lafiyarta yana da alaka da ire-iren waɗannan abubuwa ma Imam Abu Hanifa Allah ya kara masa yarda yake cewa shi dai a fahimtarsa za a takaita wannan abun ne kadai ga abin da ya shafi tsere na dawaki ko na ragumma ko kuma wasa abin nan koyon harbi ko kuma gudu da kafafuwa kamar yadda hadisi ya gabata a taƙaice ya yawa masu girma wannan yana nuna mana mummunan hadarin da muke ciki a wannan zamani namu mummunan hadarin da ake ciki domin ayar da aka karanta a dazu ya ku masu imani kada ku ci dukiyar junanku da barna amma a samu kasuwanci wanda yake tsaye ya bisa ga adalci da yardar juna kada kuma ku kashe kawunku duk lokacin da al'umma ta zauna ta bude hanyar samu ta hanyar wannan mummunar hanya to an kashe kai masu yi sun kashe kansu sannan al'umma kuma da ta zaro ido ta bari ana yi ita ma ta shiga cikin wannan mummunan yanayi na kisan kai ba gaba ba baya a abin da ya shafi tattalin arziki ba zaman lafiya ba kwanciyar hankali ka samu baka kwanta lafiya ba baka da baka samu kwanciyar hankali ba baka da natsuwa a gida in za ka yi tafiya baka da natsuwa addu'o'i sukan kunce ga lokacin da mutum yake yin tafiya saboda hadari ya ga wani abu sai ya manta ma da wace irin addu'a ya kamata yi yanzu ya yan uwa dan muka ji ba irin bala'i da annoba da musibu da muke ciki wanda a dalilin waɗannan miyagun hanyoyi na samu daga cikin su caca da riba da garari da kuma zalunci da aka ambata a baya na farko mun samu cin tabbatar cin dukiya tsakanin mutane da barna ba tare da wani dalili wanda shari'a ta yarda da shi ba na biyu an samu warki da wasa a haƙƙi na mallaka wanda shari'ar musulunci ta tsaya tsayin daka domin kiyaye mallaka wannan nawa ne wancan naka ne ba zai nawa ba zai koma wurinka ba sai ta hanyar shari'a na sayar maka na baka kyauta a gado kai to yanzu ya zama ta hanyar caca mutum zai zama yana da kudi mai yawa a yau amma ko da ake wayewa gari gobe ya koma ya fi bayar masallaci talauci wani yasu billahi
daga cikin abin da wannan mummunan hanya ke gadar ba al'umma gaba da kiyayya ajiba irin gabar da ke tsakanin masu hamayya gadan lokacin da aka sa hamayya a kwanaki a radio naji ana fadin a kawai zaman kallon kwallo wani ya mika kullun motar sa kuma aka tashi aka ci inda yake jayayyar kuma motar ta tafi shikenan kaga ya za a yi zama yana so ko yana kaunar wanda yayi mai sanadiyar wannan kuma a zahirin gaskiya ai shi yayi makansa sanadiya domin inda bai shiga ba da babu yadda za a yi fada cikin wannan mummunan yanayi hakan nan ya ɗan uwa daga cikin mummunan aibi na wannan hanya shine hana ambaton Allah hana tunanin ubangiji hana sallah wanda muna ganin sa a cikin dukkan mu'amalolin da ake yi wanda suka shafi wannan daga cikin munanan abubuwa akwai abin da ya shafi kashe zuciya ana kashe zukatan mutane ta hanyar samu ba tare da zufa ba ta hanyar samu ba tare da wahala mutum ya zauna yana jiran samu amma bai dau fatanya ya je gona ba bai samu jari ya je kasuwa ba daga safe zuwa yamma ya nema daga arziki wurin ubangiji bai je wani aiki ba zaune yake zaman kashe wando amma kuma kudi yake shigo sa ta hanyar banza duk wanda ya saba da irin wannan mummunan hanya babu yadda za a yi duk kiran da ake a koma gona a nemi arziki wajen Allah ba zai yi ba dan wahala ce a wurin sa ba kuma zai iya bin wannan hanya ba ko shakka babu idan aka ce masu wannan mummunar dabi'a su ne suka waye gari suka zama mana annoba waɗanda suke mummunar sata da kashe mutane akan hanya suna karɓe musu dukiyoyi da kuma satar mutane da yanzu ya zama wato ruwan dare ana cinikin mutum kamar cinikin akuya ko rago ko sa gashi yana fadi yana kuka ana cewa sai an kawo miliyan kaza jiya shekaran jiya a Zamfara wani mutum ya dawo daga umra kafar sai ya taka ya shiga gida aka kame shi aka tafi da shi kuma waɗanda suka kama kidnappers din sun ce sai an ba su miliyan 50 ɗan uwa da dangi ana magana da su ana tattaunawa ciniki ake yi ina za ku rage sun yarda su ba da miliyan 20 suka ce to waɗanda suka kama to a kawo miliyan 20 tunda kuma bayan zaluncin da ke ciki na kidnapping din bayan cin mutunci na daraja ta mutuntaka sannan ga kuma cinikin garari ta yadda wanda ya kawo kuɗin ba wai zai zo ya mika miliyan 20 din bane a bashi dan uwansa da yake neman ceto a za a ce masa je ka wuri kaza ka aje je in ka aje tafi to in an tafi ta iya yiwa a sako shi ta iya yiwa kuma a ki sako shi kuma haka ta faru suka kai miliyan 20 din da suka kai sai masu aikin suka gane ashe ko akwai kuɗi in an ƙara matsawa za a samu wani abu mun suna jira a sako shi suka ce to ba fa za a sako shi ba gaskiya sun tada ciniki sai an ƙara a cikin wannan ƙasa ya ƴan uwa muke fama da wannan mummunan masiba ba wai sai kana da kuɗi ba a'a in ɗan uwanka na da ko danginku suna da duk inda aka san za a samu wani abu sai a zo a kama ka a tafi kuma jama'a suna zaune a cikin wannan mummunan ƙanki ga hukuma ta tarayya ga gwamnati ta tarayya ga gwamnati ta jiha ga gwamnatoci ga tsaron nan da kullum muke ta roƙon ubangiji Allah ya kawo mana tsaro ya kawo mana kwanciyar hankali ya kawo mana zaman lafiya to amma kuma ga wannan mummunan abu ya kamata mu mu duba ayyukanmu an ce kowane gauta ja ne sai dai irin bishara na ba Allah ubangiji ya tsare mu samun dukiya ta irin wannan mummunar hanya ya ɗan uwa tabbas babu alkhairi babu albarka ba yadda za a yi ka cuci ɗan uwanka ka samu rayuwa mai kyau balle ma gamawa lafiya balle kuma haɗuwa a gaban ubangiji a ranar da ubangiji maɗaukakin sarki zai yi hisabi a kunyantar da azzalimi a kuma karɓi haƙƙi daga wajen wanda ya cuci ɗan uwansa a duniya a maida masa sannan ya ɗan uwa ya ishe mu mu gane illar wannan mummunan aiki domin Allah ya haɗa shi da shirka bautar gumaka ya haɗa shi da shan giya da munanan ayyuka ya ƴan uwa wannan abu da mafi yawan mutane suka shiga wanda ake cewa bil naija bai halatta ba a shari'ar musulunci daga cikin munin da yake badawa shine ya wajabta ma duk wanda ya shiga cikin wannan gasar zaman kallon kwallaye da ake yi wanda a cikinsu ne zai zaba ya predicting wanne ne zai dole ne duka clubs din nan na kasashen turai sai ka zauna ka san su ka iya su ka san ƴan wasan ka kuma kware wajen cewa club kaza zai ci club kaza a lokacin da kuma ka shiga ai kuɗi ka sa kai register
wani ma ya sa ya rijista, wani ma ya sa ya rijista, a kudaden nan ne za a hadu a ce kuma an bada kyauta. Kwanaki akwai wani dan uwa daga Abuja yake fada mana ya samu kyautar miliyan 20 a cikin wannan chatin. Yana da natsuwa ya duba yaga miliyan 20 su zo mai bai yi komai ba, yaga ba zai iya ci ba. Ya yi ta tambayar malamai, ana fada masa cewa wannan bai halatta ba, ba zai ci ba, kuma ba zai kyautar ba, domin inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Amma karshe ya samu wani daga cikin masu fatawa, ya bashi fatawar cewa akwai hanyar da za a yi a tsarkake waɗannan miliyan 20. Za a yi masu tsarki, domin dama manufar kafa zakka kenan a shari'ar musulunci. A tsarkake dukiya, kuma min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhi. Ya za a tsarkake, ya ce a cire miliyan 5 daga ciki, to sauran 15 din sun tsarkaka. To kuma wa za a ba miliyan 5 din wannan kuma ban san ni ba. Ya kuma masu girma, wajibi mu dawo a cikin hayyacinmu mu sani cewa babu wayo babu dabara. Zafin nema baya kawo samu, rabon kwaɗo baya hawa sama. Duk abin da ya zo hannunka shi ne rabonka, abin da bai zo hannunka ba rabonka ba. Sannan mu nemi arziki a wajen Allah. Allah shi ke arzittawa, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Mu yi ƙoƙari kuma mu san cewa a gobe alƙiyama za a yi hisabi, za a tambayi mutum akan duk abin da ya samu. Kwabo ina ya same shi kuma ina ya kashe shi. Wannan hisabi ba karamin firgici ba ne, ba karamin tashin hankali ba ne. Kira ga gwamnati lallai ta ƙara dagewa, ta kuma ƙara sa ido a wannan yanayi da al'umma suke ciki, na ba su da aminci a gidansu, ba su da aminci a dukiyoyinsu, ba su da aminci a cikin iyalansu. Ga yanayi yana ƙara gurɓata, ko shakka babu duk wanda ke da haƙƙin ya yi wani abu bai yi ba, Allah zai tambaya. Mu kuma yi gaugawa tuba, domin ko shakka babu mu muna da laifin namu. Don ka samu wannan mummunar jarabawa, mu ji tsoron Allah, mu koma ma Allah, mu yi ƙoƙari mu yarda da hukuncin Allah ga abin da Allah ya ba mu. Mu kuma sani cewa dukkan abin da muka samu in dai ba halal ba ne, haƙiƙa ba alkhairi ba ne, ba kuma zai amfana mana ba. Duk dukiyar za a gama tarawa sai Allah ya cire lafiya. Ga kuɗi baka san ya za ka da su ba, amma ba lafiyar yadda za a ji daɗin kuɗin, kaga ina amfani. Ko kuma a tara dukiyar kuma a koma ma Allah, amma kuma ubin mutum yana cikin zulumin ya za a yi ya samu wato hukunci ko kuma samun tsira a gaban Allah. Muna roƙon Ubangiji Maɗaukin Sarki ya shiryar da mu, ya shiryar da al'umma, ya dawo da mu tafarki madaidaici, ya tsare mu daga hasara, daga rinjayar sha'awa ko kuma son zuciya a wajen nema ko kuma a wajen shiga dukkan abin da bai dace. Allah ya raya mu musulmai, ya karɓi muna musulmai, ya riskar da mu da bayansa salihai. Allah ya kyautata rayuwarmu farko da tsakiya da ƙarshe. Allah ya dace da mu ga abin da yake so, wanda shi ne ya yarda da shi, ya kuma yi riƙo da makwarkwaɗar kawukanmu ya zuwa bin Alƙur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da iyalanmu, ya shiryar da ƴaƴanmu, ya kyautata mana makwabtaka da makwabtanmu. Allah Ubangiji ya ji ƙan mamatanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah mu kuma ya sa mu ci gaba da imani. Ubangiji muna roƙonka marasa lafiya a cikinmu ka ba su lafiya, mu kuma Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ka karɓa mana addu'o'inmu. Allah ka yaye mana musiku a cikin addini. Allah kuma ka tsare wuta ta santo makomarmu. Allah ka sa makomarmu ta zama aljanna. Ya Ubangiji mai daraja, ya Ubangiji mai girma, Allah ka taimaki jagorancin wannan ƙasa tamu. Ubangiji ka ba su basira da hikima da kuma tausayawa a wajen zartar da abin da zai amfani al'umma a wannan ƙasa. Muna roƙon Ubangiji ya taimake mu a wannan cibiya ta wato ilimi, wannan jami'a tamu shugabanci da ma'aikata da ɗalibai da sauran cibiyoyi na ilimi a wannan ƙasa da ƙasashen musulmai. Allah ka mana gafara. الله يكرمك. الحمد لله الذي رسخ دينه الحنيف بحفظ الضروريات الخمس، فأسس الدين على حفظ الدين، فحفظ الدين أولا، وحفظ النفس والعقل والمال والنسب، وأكرم الإنسان بالملكية الخاصة، وعدم نقل تلك الملكية إلى غيره إلا بدليل شرعي مقبول، وحرم ما سوى ذلك وجعله قتلا للنفس بالنفس، فقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن الشريعة الغراء جاءت بالتحريم والنهي عن الصور والأسس الأربعة في العقود والمعاملات،
وذلك ألا يكون نقل الملكية بين الناس معتمدا على ربا ولا غرر فاحش ولا ميسر أو قمار ولا ظلم، لأن الظلم ظلمات يوم القيامة. اتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الفقهاء رحمهم الله قسموا الميسر إلى قسمين، فهناك ما يسمى بميسر اللهو وميسر المال. فميسر اللهو هو الذي ليس فيه مال، وميسر المال هو الذي انغمس أصحابه المال فيه. ومن المتقدمين من الذين اشتهروا بهذا التقسيم إمامنا مالك إمام دار الهجرة رحمه الله، ومن المتأخرين شيخ الإسلام ابن تيمية وابن القيم رحمهم الله. فأما ميسر القمار فقد اتفقت كلمة المسلمين على أن الميسر محرما شرعا بقوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. وقد عدها أهل العلم من الكبائر كما جاء في كتاب إعلام الموقعين، وجاء في سبب نزول هذه الآية عن ابن عباس رضي الله عنه قال: كان الرجل في الجاهلية يخاطر الرجل على أهله وماله، فأيهما كمر صاحبه ذهب بماله وأهله، فنزلت الآية كما ذكر بذلك الإمام الطبري رحمه الله. وأما ميسر اللهو فاختلف الفقهاء في حكمه، إن كان من أنواع الملاهي مثل النرد والشطرنج وغيرها فقد حرمها العلماء. وسئل القاسم بن محمد بن أبي بكر: ما الميسر؟ فقال: كل ما أنهى عن ذكر الله وعن الصلاة فهو ميسر. وإن كان من أعمال نافعة للبدن والفكر والعلم كالمسابقات على الأقدام والسفن والفيل والبغال والمصارعة ورفع الحجر ليعرف الأشد، فلا حرج في ظاهر قول الجمهور للنصوص الدالة على جواز ذلك، خلافا للإمام أبي حنيفة فإنهم قيدوه في الأربعة: حافر وخف ونصل والقدم. بارك الله لي ولكم في فهم القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى ملك بر جواد رؤوف رحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، اعلموا أيها الإخوة الكرام أن من المفاسد التي أصلها هذه المعاملات التي حرمها الشريعة: أولا أكل أموال الناس بالباطل، وثانيا التلاعب بالأموال التي احترمها الله وحفظها للناس، ثالثا إيقاع العداوة والبغضاء بين الناس، رابعا الصد عن ذكر الله وعن الصلاة وطاعته، خامسا تعويد المقامرين على الكسل وانتظار الربح على القمار دون كد، سادسا نزع البركة والخير وعدم استقرار الملك وذهابه، وسابعا يكفي في شناعة هذا العمل أن قرن الله تحريمه بالخمر والأنصاب والأزلام. فالله سبحانه وتعالى نسأل أن يهدنا إلى سبيل الرشاد، وينجينا من الخسران وغلبة الشهوات والهوى في طلب الرزق. اللهم أحينا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اهدنا وأزواجنا وذرياتنا وارحم موتانا واشف مرضانا يا رب العالمين، وتقبل دعواتنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا إلى النار مصيرنا يا رب العالمين. اللهم انصر قيادة دولتنا الميمونة، وخذ بأيدي رؤسائنا إلى ما فيه الخير والصلاح يا رب العالمين. اللهم انصرنا في جامعتنا هذه بما فيها من الرؤساء والموظفين والطلاب. وختاما استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا، ما لكم لا ترجون لله وقارا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الله أكبر
الله